ai ga wani bawan Allah mana mu tambaye shi ko. Assalamu alaikum. Barka dai. An lafiya. Alhamdulillah. Barka dai. Wallahi da Allah annabi tambaya muke yi. To na'am. Mu matafiya da ka tabbata. To na'am. Muna neman gidan malam Alan Mabuga. Alan Mabuga? Malam Alan Mabuga. Alhaji Alan Mabuga dai wanda na sani? Shi dai ne wanda yake kan layin ciyama. Inna lillahi. Alan Mabuga? Ya shi. Jar ubancan kai ya san. Alan Mabuga dai? Ko kuɗi muka ce ka ba mu ba. Shi Alan Mabuga wanda na sani dai Dr. Alan Mabuga. Ko ba shi ba? Shi. Ka ce Alan Mabuga? Alan Mabuga. Wai, Alan Mabuga dan farin tsoho haka? Shi dai wannan da tudu dan kwana da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka dai ce Alan Mabuga. Kwarai da gaske. Shi dai shi muke nema. Lafiya? Alhaji Alan Mabuga gidansa. Ba Alan Mabuga din ba fa. Kun ga kudin ma kowa duk sai irin nawa dan saboda hanyar shegen ruwa ne a ciki. Kowa shirya irin nawa. To ai kaji. Ai sai kai ka buga gidan nan da ina ta ma wani fada za a yi ko kuma yaki ake ko akan hanyar to mu je.